Munif Records. يا ناصر الكبري يا نور يا هادي يا مدبر الأمر فلا له ولد يا مجيب يا وتي Allah ka taimaki bawa mafi yawan uzuri zan baitukan ka sai ta gashewa alkabari salatan sabiqa da din yawan digar madari gun shadubin tarbayi habibu albashari a saka da alaye ya risabu masu gari mata da 'ya'yan da na ɗayan swari na ɗari da uwa ke gwalli fadima cikar lamari assalamu salamu alaiki zauji karrari gaisuwa ga zakin Allah alicin ya gari ya tiku ya saddiku maula abubakari sannan kado dan shaidani a ya umari usmani sirikin da labbai ka zinnuri kuma tashi mu gaira shehun mu goma kin fadari maula waliyillahi sida abdul qadir ya nasir sallamar mujaddidi din usman algali kowa ya daga hannunsa sama za mu gaida wali kuma jinjina wa ubanmu halifa sha kulli baba duk wanda ya bi ka shine yake lamari baba duk wanda ya bar ka shine cikin garari sake gyara zama za mu bi ka kai ke da gari kai ke da Allah kai ke da sayyidul bashari kai ke da manya yara yara mana zikiri ga kuɗi ga mota ga ilimi ga zikiri ga gida ga riga ga ƴaƴa iri iri ga shiru ga girma ga haƙuri ga nazari ga muridai da mukaddamai limaman kadari ga zawiya ga rawiya ba adadi ga masallatai ga larori ga madadi ga hasbunallahu sirrin ka ce kai fardi da gurin kusu baban mana da gashin bashiri ya nasiran kabari assalamu alaika ya shek nasirul kabari gausi na kaunar kaso na karshen hadari da bakadiran harshe zan yabe ka ya bari to ya tsafin harna garwatsa su bar gari yau ba su san ka bane shi yasa suke baya ni tun da na fahimce ka na dake na zo na tsaya bato baya kamar kawa kuma za shi ya koya gangaren maga Allahu masanin dawa da gari yau ya san Allah sanin gaske ba zulumi wanda suka ja masa an yi kallon ruwan ilimi da yayi ruwan hujja malaman su sun yi gumi Simazi ya isa magana akan dukan lamari Koren kiyama shehu ya kai yayo furici kabiri zai ceto ranar da ba wani dagaci girman sagun Allah ya bashi wannan yanci sannu sarkin yaki ka cika dukkan kudiri wali ya kai wali to muji ya kai kadami ko ya je diwani na salihai yayi kurmi jabiri ya kwantan kai akan batun ilimi talifi ya fudubu sannu sannu alkabari 1974 aka naɗa malan sarki
sarkin yakin shehu Usmanu mai taraki tunaji ya yi fice ɗaukaka kalmar kaliki shi yasa sarkin musulmi ya naɗa shi kare gari ya nasirar kwazo da himmar shehu gun kira aiwada ya kira izala tijjaniya dan a hada kalma guda musulunci a tsaya babu kuda waya iya wannan banda nasirul kabari shekaruwa musun kenan yana uban gayya kuma ko da ɗai ba mu ji da shewa ana hayaniya to a kalifa na ya ɗora ya zo ya maya to a sallama maka ya amiru jaishil usiri a karamomi shehu na sallama maka ne gausu ga ɗaya dukka malamai ne a sani ya mahaifin ya ma'azzamin mu a sandani shehu baban shehun mu khalifatu zikiri ya nasirar maula ya baban mai ashafa na sau makani gatan su alƙadin zikiri ma'o ainaini yau malam fatiha ina ya kai a izini da abdul jabbari da aliyu khawwas jazi ya nasirar da imamu bazalla da askiya alasani ya bala ansari har ya kai na sani shehu babansa abu ruma na gatan zikiri gausi a balas marya azzaya mai nazari da sayyida alawiya da sayyida sara baban su hajar kafi sharri ko kora ya baba shi ya karama ya mai kabara da sayyida quraidiya kai ne cikar lamari ya nasirar dodo abin tsoron rijali mai udiriya ka sha gaban ulama baban wuza'iya ya abin gani na abban zama a tukairiya ya ba safa da kansa wa sirrin zikiri abu samina shauna bi ka ba nazari baban nafisa gwarzo da kai yake lamari abu umamati ya shehu nasirul kabari da azira bahar da ummawiya ya shahadari ya nasirar shehu mai talifin idda fulaya mai ainihin makasudi ya baban habashiya mai kamul fasadi abban saubaniya shehu baban bulkisu ya sahibin zikiri bushirar kubra aikin shehu ne na daban baban jamila mai ahsanu sarif baban su aisha da ruqayya dama dai ka zuban kaunar ka mai zafi ya majahulil qadari ya nasirar Allah ka dubi ma'aiki Muhammadu la'akbar ka haɗe kan ‘ya'yan malam halin kabar ka kunyatar da magautansu don nabi labarar ka goyi bayansu ya mujibu ya wutiri ka ƙarawa lifa girman alƙadari ka ƙarfafe shi da ƙarfinka dalilul kairi ka ƙara masa haƙuri har ma nazari ya tattare su ya damƙe su bishi ya wutiri duk mai nufin sharri cikinsu Allah gyara tsarkake ransu da zuciyarsa Allah tsara mu ko muridai shirye mu da mugun asara dan Mustapha al-Mahmud Sayyidul Abrari
ومن يحرك إلى تخريبها قدما فعل به ما أتى في سورة الفيل. ومن يحرك لها عضوا فأوف له ما في الأحاديث مع آيات تنزيل، حتى تكون يا رباه زاوية لم تشرئب بتغيير وتبديل.